mahaifiyarsa ma ba 'yar sunna ba ce, mahaifiyar Dr. Jaki ma 'yar bid'a ce. Alhamdulillahi ala kulli halin, ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi in kadawan fasala. Annabi ya ce duk abin da aka yi kafa shi a hanyar Allah za ga abin ya dawwama, ya sadu har izuwa ran alkiyama. Duk abin da aka kafa shi ko a hanya ta shedan, wannan abin lalacewa yake. Yanzu ka duba yadda Idi Dutsen tashi almajiransa suke yagewa daga jikin shi, suke tona mai asiri, suke kuma yi mai kaca-kaca. Me dalili? Saboda rena manzo Allah. Ayin ka rena manzo Allah ko ka rena auliyaullah, dole Allah sai ya kawo daga cikin gidanka ma, daga cikin almajiranka su tozarta ka, su wulakanta ka. Wannan ishara ne tun anan duniya. Dr. Idris ka gane cewa wulakantacce ne kai. Ka wulakanta annabi, to ga almajiranka ma suna wulakanta ka. Almajiranka nawa suka fito suka yi bara'a, suka ce sun rabu da kai saboda sun gano akan zindiƙanci kake tafiya. Dr. Idrisu sun gano cewa ba akan addinin Annabi Muhammad kake ba, sun gano cewa kai makiyin manzon Allah ne. To yan uwa, bari in bar ku da ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Dr. Idrisu wanda ake kira Afakallahu, ku ji gaskiyan magana daga bakinsa, ku ji abin da yake faɗa gami da malamin Dr. Idrisu. Bari in bar ku tare da sunna ya ɗauki hoto da ɗan bida. Uban waye shigar da kai sunna ɗin, kai ɗin waye shigar da kai sunna? Uwarka ahlus sunna ce, ta aike ka a gadan sunna ne, a asibitin sunna ne, a ina ne, a gidanku ake wahayin sunna? Sai ka fito kai magana. Bakin jahili masu nuna addini, ni ne ahlus sunna saboda ka dangala wando. To wai sunna manzala guda nawa ne? Kai wawa, sunna manzala guda nawa ne? Kai kanka ahlus sunnan da kake cewa wai a'a wancan ahlus ɗan bid'a ne, shi fa mutanen mu kawai saboda rashin karatu da dakikanci sai ka ji wai mutum wai yana kiran kansa ahlus sunna. Su wayancan ɗan bid'a ne, me yasa suka zama ɗan bid'a? Sai ya ce maka suna maulidi. Sai baka musabaka ne? Annabi ya yi musabaka ne? Idan kana maganar dan maulidi ne yayi hujjansa, kai ma hujjanka kake. Hujjan Dr. Idris gaji ko? Abin da ka shuka gashi yanzu ka fara girba shi tun a duniya. Ma garastahu fid duniya hasattahu fid duniya bi nafsik. Abin da ka shuka shi a duniya gashi a duniya ka fara girban shi. Ka duba ga yadda almajiranka suke ɗaukan magana mai tsauri, suke ɗaura kanka. Yan uwa, wannan maganan da Afakallahu ke yi ba da kowa yake ba, da wannan Dr. Jakin yake, da Dr. Idrisu yake. Dr. Idrisu baka ga komai ba, wallahi baka ga komai ba. Kai kaskante ne, kanta zalilun fid duniya wa zalilun fil akhirah. Kai kaskantacce ne a duniya Idris Dr. Jaki, kuma kai kaskantacce ne a lahira, kuma ka ta ganin kaskanci. Wallahi alazim yan uwa, barin ga muku a duniya da Afakallahu ya fito yayi bara'a, ya barrantar da kanshi da Idrisu, wallahi gara a samu ɗalibai guda 1000 a Najeriya su barrantar da kansu da Idrisu. Saboda babu mutumin da ya tafiyar Idrisu, ya tallafa ma Idrisu, ya yadda da Idrisu, ya taimaki Idrisu kamar wannan bawa Allah Afakallahu. Tun da kaga Afakallahu ya juya ma Idrisu baya, ya gano tafiyar da Idrisu tafiya ce ta zindiƙanci, tafiya ce ta kafirci, tafiya ce kuma ta Yahudanci, tafiya ce ta rena manzon Allah. Wallahi Dr. Idrisu baya son manzon Allah. Wallahi Dr. Idrisu kwangila yake ma Yahudawa. Wallahi Dr. Idrisu baya kaunar addinin musulunci, a baki ne kawai. A baki ne kawai. To gashi kai yanzu Dr. Idrisu kana ji daga bakin ɗalibinka ya tabbatar da kai jahili ne, kasir gumbakin jahili. Kuma gashi ɗalibanku sun zo suna faɗa, wa fina rijalun sabiquna wa indana ayyumatu ilmin saluhuna takarruma. Idan kana nema mazaje na Allah, idan kana nema masu ilimin addini, a zo wajen sufaye yan ɗariƙa. Gashi kanshi Afakallahu yana faɗa cewa wannan almajiran wahabiyawan jahilai ne. Dr. Idrisu ma jahili ne, kuma Dr. Idrisu jahili ne. So nawa nake ma Idrisu gyaran alqur'ani? So nawa nake ma Idrisu gyaran hadisi? So nawa nake ma Idrisu gyaran larabci? Yanzu duk social media da TikTok suna nan ana yada irin wautan Dr. Idrisu da jahilcin Dr. Idrisu, da kuma larabci wanda ko ƴan ibtidaiya bai dace a ce wai suna wannan larabcin ba, amma a ce wai kirriju kirrijul Madina, kirriju jami'atul Madina, wanda ya fita daga jami'ar Madina, wai shi ne yake irin wannan larabcin wanda ko ƴan ibtidaiya
bai kamata a ce ko yaran mu yanzu za su yi larabci wallahi za su yi fiye da wanda ya fi na Dr. Idris. To saboda ka in wa bari in barku da shi ku ji duk abin da ku ji a bakan lawo yana yi to da Dr. Idris yake. Bari in barku da shi ku ci gaba da shi, bari in barku da shi. Hujjan ka kwana-kwana ne, hujjan dan maulidi ma kwana-kwana ne. Dan maulidi in ka taɓo shi zai ce san manzon Allah ne, kuma san manzon Allah abun ki ne. In mutum yana kaunan manzon Allah ma ai ya kamata in kaune shi. Lakin in ya zo ya fito da wani tsarin sa ne a cikin abin sai in ce to wannan tsarin ni ko ban yarda da ita ba. Amma muna tare da kai akan kaunan manzon Allah. Yanda ake kaunan manzon Allah shine muka samu sabani. Kai naka fahimtar ka kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a zo a taru ayi kaza ayi kaza. Ni kuma nawa kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ba haka take bane. Dan sa ta to ai abakan lawo ko mu maulidi wallahi ibada ne a gare mu. Duk abin da ake samun lada ya zama ibada. Kuma Ibn Taymiyyah malamin ku shi ya tabbatar da cewa idan an yi maulidi ana samun lada. Ka je ka duba cikin littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim na Ibn Taymiyyah al-Harrani. Zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa fa ta'zimul maulidi, kaga girmama maulidi wacce kazuhu mausiman da rikan shi wani abu na ibada ko wani taro. An fahimta ko? Da riƙen maulidi wani abu na ainihin taro da za a taro a yi ibada. Sai ce kar ya fa'alu ba'dun nasi. Hakika wasu shashin mutane suna aikatawa. Sai ce wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada mai girma. Mu maulidi ibada ne a wurin mu afakan lawo. Kuma malamin ku ne Ibn Taymiyyah yace a cikin yin maulidi akwai lada. Li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufan da ake yi dan maulidi. Sai ya ce wa ta'azimihi li rasulillah, saboda girmama manzon Allah da ake yi dan maulidi. Ibn Taymiyyah ta ce duk abin da za a sa kuɗi ko a sa mota ko a sa mashin in wana ya ci ya ɗauka, wallahi wannan caca ce. Ku da kuke caca Allah ya hana ai caca. Innamal kamru wal maisiru. Dan ku da kuke aikin shedan caca da alqur'ani. Caca da alqur'ani. Ku da kuke caca da alqur'ani, musabaka caca ce da alqur'ani, domin duk wanda man ta'allama ilmal li yubahiya bil ulama aw yumariya bihi sufaha aw yaqbila afidatan nasi ilayhi fa ila nar. Duk wanda ya koyi ilimi dan ya alfahari ya iya, ko dan ya jayayya da malamai, ko dan ya jawo zuciyar mutane zuwa gare shi, to da shi da ilimin zuwa wuta ne. Kuma shi musabaka kuna gina yara ne a bisa haddan alqur'ani ba dan Allah ba. In taf'al shay'an if'alhu lillah, duk abin da za ku aikata dan Allah. Amma shi musabaka kuna sa yara suna haddace Qur'ani ba dan Allah ba. Kuma innamal a'malu binniyati, ayyuka ana gina su ne akan niyya. Daman ɗanka ka sa shi ya hau niyan haddace Qur'ani dan ya je garin Makka, ko dan ya ci mota, ko dan ya ci zuwa umara, ko dan ya ci mashin, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, ladan hijiransa na ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Wannan karatun Qur'ani da yake babu lada a ciki. Kun koya ma ƴaƴan ku haddace Qur'ani ba dan Allah ba, dan aje musabaka. To musabaka caca ce. Ku da kuke caca? Saboda haka mu maulidi muna da hujja a cikin littattafan kuma ba namu ba. Imam Suyuti yana cewa kadu waqiya alayya su'alun, an jefa mun tambaya an amalil maulidi, gami da maulidi, allazi huwa ijtima'un nas. Maulidi ba komai bane illa taruwan mutane. Wa qira'atu ma tayassara min alqur'ani, abu na biyu da ake a maulidi inji Imam Suyuti shine karatun Qur'ani. Wa riwayatun min al-akbar, sai hadisan manzon Allah. Summa yumaddu lahum simadun, sannan a kawo abinci. Ya akuluna, mutane su ci. Wa yansarifuna, kowa ya juya da baya ya koma gida. Yace min gairi ziyaratin, in dai wannan ita ce maulidi, ce fa zalika min al-bid'il hasana, wannan kirkirarren abu ne mai wanda ake samun lada. Allati yusabu alaiha fa'ilu, wanda ya aikata zai samu lada. Ga Ibn Taymiyyah shi ma ya tabbatar da a maulidi muna samun lada in mun yi maulidi. Wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi, Ibn Taymiyyah ce hakan nan abin da waɗansu mutane suka fara. Imamu da hatallin nasara, ko dai koyi ne da nasara fi miladi Isa, wurin haihuwar annabi Isa, wa imma mahabbatan lin nabi, ko kuma masu maulidi suna yi ne saboda soyayyar manzo Allah. Wa ta'ziman lahu, kuma suna yin maulidi ne don girmamawa manzo Allah. Sai Ibn Taymiyyah ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabbati, wallahi Allah yana ba mu lada mu ƴan maulidi a bisa wannan soyayyar da muke. Kaga ashe maulidi ya zama ibada kenan.
duk abin da za a samu lada a cikinsa ya zama ibada, to mu auren maulidi ibada ne. Kuma ibnu taymiya ya tabbatar da ummi wannan ibada muna samun lada. Wallahu qad yusibuhum ala zil mahabba, Allah yana ba su lada a wannan soyayya. Wal ijtihadi, da kuma kokarin da suka yi la alal bid'i, ba wai akan kirkiro maulidin ba, a akan san annabin da taron da suka yi dan annabin, Allah zai ba su lada. Dan taron da aka yi dan annabi, Allah zai ba mu lada. Saboda ga abaga Allah mu maulidi ya aure mu ibada ne, ku ko musabaka a wurin kuma caca ce. In wa bari ba ku tare da shi, ku ci gaba da jin shi. ne in kwaikwayi halinsa in aikata a aikace, wannan shine fahimta na daga kaunan manzo Allah. Ko ba haka bane? To kai ga irin taka fahimtar da ni ba, amma duk mun taru akan ne san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kaga wanda yake maulidi akan hanya, ko kanka da zanko ba za ka ce masa miki manzon Allah ba, san manzon Allah ne, amma ya gagara gane yanda ake san manzon Allah ne, sai je kan titi. Ya gagara yanda ake son manzon Allah ne, sai ya saba irin na manzon Allah, irin na sabon manzon Allah, sai fito da wata tsari, amma baka isa ka cire shi a matsayin wai masoyin manzon Allah ba. Ina fata mun fahimta. Ni ma kuma da nace ba haka zan yi ba, na san manzon Allah, ga irin tsari na san manzon Allah da nake kanta. To a fakal maulidi ba mu taba saba tsari irin na sahabbai da koyarwa Annabi Muhammad ba. Annabi ya sha zuwa masallaci ya zo ya samu sahabbai sun zauna sun kewaye suna tattaunawa akan baiwa da falala da Allah ya musu na samunsa a musulunci da kuma samunsa masoya Annabi Muhammadu. Akwai wata rana da manzo Allah ya samu sahabbai a masallaci sun gewaye suna ta ba da labarin abubuwan da ke gudana a cikin musulunci, suna ta ba da labarin Annabi Muhammadu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su ya ce, me ya zaunar da ku tsawon lokaci ina jin ku kuna ta tattaunawa? Zazi magana annabi ya ce a'a wallahi ba tuhumtan ku nake yi ba, kuma suna ta bada labari akan falalan Allah da falalan manzon Allah ne. Yace ba tuhumtan ku nake yi ba, a'a Allah da mala'ikun su ga sunan suna alfahari da ku, ga mala'iku sun kewaye ku. Ga mala'iku sun kewaye ku, saboda aka sahabban manzon Allah sun yi irin nasu. Bayan wucewar manzon Allah, zaman da ake yi a masallaci a karantar maulidin annabi ne, ko kun sani ko ba ku sani ba. Zaman da ake yi a yi huɗuba a faɗa maganar Allah, a faɗa maganar manzon Allah, maulidi ne, ko kun sani ko ba ku sani ba. Saboda haka sahabban manzon Allah sun zauna sun yi maulidi a tsakaninsu, sun ba da tarihin annabi. Idan ba a ba da tarihin annabi har rubuta a littafi ba, a ina za mu samu? To duk malamin da ya zo na ya rubuta tarihin annabi, wallahi ya yi maulidin annabi. Domin maulidin annabi ba komai bane illa budewa da addu'a, sai karatun alqur'ani, sai tarihin annabi, sai yaban annabi Muhammadu, sai kuma a ɗauko abinci a raba saboda manzon Allah. Wannan shine maulidi. To babu wani abu da aka kirkiro shi. Saboda ƴan uwa bari mu bai ku da shi ku karasa jin wannan raddi da yake malamin sa ainihin Dr. Jaki. To tsari na da nake tafiya akan na manzon Allah din, ni na wani gamsu da ita, kai ma naka ka gamsu da ita. To ni masoyin manzon Allah ne, kai ma masoyin manzon Allah ne. Me bambancin mu shine yanda da a so manzon Allah ne muka sha bamban. To ƴan uwa wannan lafiyayyar da afakallahu ya zazzaga wa malamin sa Dr. Jaki, kaskantacce abin kaskantarwa, makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa wa manzon Allah duk maganganun da ya ga dama. Ai duk wanda ya wulakantar da manzo Allah wallahi tun a duniya sai ya zama wulakantacce. Dr. Idrisu bakin ciki baka hadu da shi bai zaka fara haduwa da shi. Yadda ka ci mutuncin manzo Allah ka wulakantar da manzo Allah, haka Allah zai fito da ɗalibanka. Ya zama duka ɗalibanka sun jiya maka baya. Saboda kowa ya gane cewa tafiyar ka ba tafiyar Allah bace Idrisu. Tafiyar ka ba tafiyar manzon Allah bace. Kowa muna nan haka za a yi ta nuna ka, haka za a yi ta fito da tsaraicinka, haka za a yi ta ainihin tona maka asiri. Kiyaye da kake masayidu salati sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Barka yan uwa ba tsawaitawa zan yi ba, dan takaitaccen taliki ne da kuma bayani game da wannan afakan lahu da Allah ya fara karkato da zuciyar shi, ya fara gane gaskiya. To Allah ya tabbatar da shi akan gaskiya, ya kuma ci gaba da gane gaskiya. Shi kuma dan yar bid'a ma'ana Dr. Idrisu, wanda gashi da kanshi afakan lahu ya tabbatar mana maman Dr. Idrisu bid'a ce. Daman shi Dr. Idris wannan mun san ba dan halak bane, saboda da kanshi ya bada labari baban shi mafarauci ne,
kuma maciji ya sara baban shi tun kama a daura aure da maman shi, abin da ya tabbatar mana da kenan. Ya dan mafarauta ne, baban shi mafarauci ne, kuma wallahi yanzu mun kalubalance ta Idrisu. Tuntuni ma akwai wata mata kuma kwanaki ta fito ta ce tun lokacin ana ce mai salula tun 2000 da ya ce za a iya yin alaula da Coca-Cola. Ka ji wata fatawa ta Idrisu wanda duk duniya ba wanda ya taɓa ba da wannan fatawar sai shi. Za a iya alaula da Coca-Cola wanda duk malaman fiqhu alma'u dahiru, ruwa mai tsarki, malam ya taghayyar launuhu, wanda launinsa dahirun mudahirun, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, malam ya tagayyar launuhu, abinda launinsa bai canza ba, au da'amuhu ko ɗanɗanansa, au rihuhu ko ƙanshinsa. Fatawar Dr. Idrisu duk ta rushe fatawan malaman fiqhu gabaki ɗaya. Kaga dai ita Coca-Cola kalanta ya canza, ba kalar ruwa bane, amma Idrisu ya ce za a yi alwala da ita. Kaga ainihin Coca-Cola ɗamuhu ɗanɗanansa ya canza daga ɗanɗanon ruwa, amma Idrisu ya saba wa malaman duniya ya ce za a iya alwala da ita. Kaga Coca-Cola rihuhu ƙanshinta ya canza, ɗamuhu ɗanɗananta ya canza, launinta ya canza, amma Idrisu da yake jahili ne murakkab yace wai za a iya alola da Coca-Cola. To mun ga wata mata ta fito ta ce wallahi tun a lokacin suke tabbatar da Dr. Idrisu dan zina ne, ba shi da uba, ba shi da dangi. An kalubalance Dr. Idris ya kawo dangin uban shi ko mutum daya. Dangin uban Dr. Idrisu har yau ba a kawo ba. Har yau sai ya je ya dauko dan uwan mamashi, kawun shi kenan. Ana maganan Idrisu ka kawo dangin ubanka, har yanzu ba ne san dangin ubanka. Saboda an tabbatar da cewa kai ma ka faɗa kamun a ɗaura auren mamanka da babanka aka haife ka. Ka faɗa kamun a ɗaura auren mamanka da babanka aka haife ka da wannan tsohon mafaraucin nan. Za ka ga wannan 'yan iskan malaman na wabiyawa iyayensu wallahi duk tsofaffin 'yan tasha ne. Yanzu fa kun ji daga bakin Albanin Zaria yace shi fa baban shi ba malami bane, kaka duk dangin su ba malami. Tsofaffin 'yan tasha ne, tsofaffin 'yan iskan gari ne. Shi yasa suka haifo mana 'yan iskan gari masu raina annabi irin su Dr. Idrisu. Shi yasa suka haifo mana tabararrun mutane. Yanzu shi Idrisu nan fa kaji abin da Allah ya ce, mutanen kirki simahum fi wujuhihim min asar sujudi. Ka kalla fuskan mutumin kirki zaka ga alaman mutumin kirki ne ga magurabin alula, amma kiyaru ibadillah man izaru uzukirallah, zababbun bayin Allah daga an gansu Allah ake tunawa. Yanzu ka duba ƴan wannan namu irin su Sayyidi Abul Fatih As-Sani, idan ka ganshi a kyamara ko ganshi a fili, fuskar shi daga gani kaga mutumin arziki, mutumin kirki. Idan kaga Imamu Junaidi Sufi ka san Allah, idan ka ganshi a kyamara, idan ka ganshi a fili da gani kaga mutumin kirki. Idan kaga ambassador Sheikh Nasir Ado Musa, idan ka ganshi a kyamara ko a fili, zaka ganshi wanda da gani kaga mutumin arziki, wanda in ka ganshi zai tuna maka da Allah. Idan kaga Sheikh Malam Burhanuddin, idan ka ganshi a fili, ka ganshi a kyamara, zaka ga wallahi nan zai tuna maka Allah. Idan kaga Sheikh Aminu Under 17 Jos, shi ma da ka ganshi a kyamara, idan ka ganshi a fili, ganin shi zai sa ka tuna Allah saboda mutumin arziki ne. An gane ko? Idan kaga Sayyidi Abbas Sadauki Kano, ganin shi ma a kyamara, a fili in ka ganshi zai sa ka tuna daga Allah. Haka idan kaga Sheikh Malam Madatai, Malam Abubakar Madatai, a fili in ka ganshi a kyamara, da ganin shi saboda mutumin arziki ne zai tuna maka Allah. Idan kaga Maulana Professor Ibrahim Makari a kyamara ko ganshi a fili, daga ka ganshi ganin shi zai sa ya tuna maka da Allah saboda mutumin arziki ne. Idan kaga kakakin faila Sheikh Malam Harisu Jos a kyamara, idan ka ganshi a fili, to a farke ma wallahi ka ganshi ido da ido zai tana maka Allah. Idan ka ga Sheikh Yahya Sahabi As-Sankawi a kyamara, ka ganshi a fili, shi ma a farke in ka ganshi wallahi sai ya tana maka Allah. Amma wallahi da ka ga Idrisu a kyamara ka ganshi a fili, ba abin da zai tana maka sai shedan, domin kamannin Idrisu yayi kama da shedan. Yayi kama da shedan. Istahwaza alaihi shedan fa ansahu zikrallah. Shedan ya riga yayi galaba, ya mai fitsari akai. Yanzu ka duba Idrisu, kalle shi, kai yanzu wannan ya mai ruwan malamai. La jamala wala bahjata ala wajhihi, babu wata kamala, babu wani kwarjini a fuskar sa, saboda me? Istahwaza alaihi shaytan. Saboda ga yan wa'anan zamu dakata,
wannan yake tabbatar da cewa mu har yanzu kalubalen da muke maka Idris ka kawo mana dangin babanka ake so, dangin babanka ka kawo mana, har yanzu babu. yan wa'anan zamu dakata insha Allah rabbi. Allah ya datar da mu tara nan da minti 30 kuma zamu haɗu a fassarar mafarki a TikTok kamar yadda muka saba gabatarwa insha Allah rabbi. Duk mutumin da ke da wani mafarki da ya dame shi wanda yayi bai san irin shi ba, yi tambaya insha Allah, kamar yadda manzo Allah yake zama duk bayan asuba bayan kama azkar yace man ra'a minkum ru'yatan ko ru'yan, duk wanda ya mafarki falyuqisha, yi min bayani ufassira halahu, in fassara masa. To saboda haka yan wa'anan zamu dakata. Allah ya sa mu dace alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.